لا إله إلا الله شو دايرو لا لا إلا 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 Ya sarki ubangiji na Allah waye do kai ke tsara duka wanda na so abu kuskure la la ilaha illa Allah shehu dairu rabbu da dubun salati kun sai dilwara ta jallaka ya zore kargar ka ya dare aliza sahabi shirafa tambarin wanne ayayen aliyu fatima hasken mukin gure la la ilaha illa Allah shehu dairu mai bani kariya ka kiyaye ni sharka karka bari su jaraba dan mai yarwa gagare ya Ahmadu dan Muhammadu dijani yarka ce ta wanke dukan halitta ko wani bangare la la ilaha illa Allah shehu dairu ya barama sai bulbai da kai bana mun ne ba mu ganin wani gagausi a tudu da gangare bari saminci modal azimin ne tallafi mai yaban gagausi da kai dan fare la la ilaha illa Allah shehu dairu ya sarki ubangidan bayi kai muke kira Allah shehu ba mu tsoro ko ya da zahiri ka gajiyar jaruka Allah kai ka tattare imanin mu shehu kai ne ba mu da kuskure la la ilaha illa Allah shehu dairu waye shehu na fada lissafi a bayyane ba ka sanowa masana a tuduwar da gangare ni kai abun fada na koya da zahiri wallah ba ya sanade na duka da makure la la ilaha illa Allah shehu dairu ba sai ba mu banda kai an bayra ku zo ku je mu rike shehu shi yake ko wani bangare san shehu ne zan manufa ta akwai na ba ni ganin wani shigo a kasashe da ke tare la la ilaha illa Allah shehu dairu komai kai nake gani abuwa shehu na sani kai nake biyan bukatun bayi su warware san shehu na nake bauta ne gare ni ma zaki ko gunagunan makiya bayi to kare la la ilaha illa Allah shehu dairu dadi kai muke gani wala kai muke gani komai shehu ne tsara a tudu da gangare to san shehu ne abincin ruhi mai yalwaci karaciyar da ni in kare a cikin ga hungure la la ilaha illa Allah shehu dairu ya sirrin da bai fado fili ko a wadin ne zatiyar uban mu azamu kai ne ka tattare ya farkon fada ashe ma kai ne kake fada na gane ashe komai kai ne ka tattare la la ilaha illa Allah shehu dairu kai ba zahiri ba kai ba boya bane ashe Allah la ilaha illa Allah shehu kadare Allah la ilaha illa Allah kai muke kira ba mu ganin wannan ga Allah maulaya kasare la la ilaha illa Allah shehu dairu farkon da bai da sani barahamu kan rike a cikin hadara buwa ya kai sadaka gure sai murna muke da samun mu cikin kayale babban arziki ga baye kai ne bagagare la la ilaha illa Allah shehu dairu ni ban san manin ka kowa ne ne ku daga ta gurbin shehu ne cikin kalbi na ku hakure mu so shehu yan uwa karmi masa kishi ya shirka ne ganin wani na ko wani bangare la la ilaha illa Allah shehu dairu ka ya do da shehu ne mu ma mun adana kai mun tsare wa duk sahohi tafiya ka mun gure ka gajiyar da masana sani bai sano da kai imani kawai ake yi to kakake tare la la ilaha illa Allah shehu dairu wata martaba ashe ma maulal azimin ne za ta yi rasu ba da suna ma duka kadare sirrin kadimi na faida wallahi na kai ne alharshe ya kure da tsayawar ka ya kure la la ilaha illa Allah shehu dairu komai kai muke fada duk zancen mu na kai ne isanin mu shehu ne magana ne ya fassare
sauti dan dan ka ne kuma sirrin jikin ka ne dan kallan da yayi malafi kana kan kare la la ila illa la shau da yaro ya mu da lazim dan sai da sakaran sutura da lamin san matsala ta tawarware sai da ji yayi yayi na yan mara da su shewa mun abin da na so komai a yasare la la ila illa la shau da yaro komai kar ayi mun da ne samu da dai din da sauka ba wanda zai tare domin son kawai barin tijani a sanya ne kai mun fita yi da kai dan mai rawa gagare la la ila illa la shau da yaro dan mai mimi ya tsawai tare shau kai sa kai mun aka dan isar maulana bada gire sirrin arazimi da salata da zikiri dan babula ta ne addu'a yana du'a hambare la la ila illa la shau da yaro domin shugaba kore tsoro da firgici dan katman walayati ban taurar ka indire dan barama kaulaki ai mun shau na tsayaro ko na gare ka gausi lamra su warware la la ila illa la shau da yaro makiya ku ya kuri ba babun da za ku yi domin shau ya tsaya mun ko wani bangare tukurin rabbi ya tsaya buya ne da tsayire maje zubi cikin ka ne Allah bai da kuskure la la ila illa la shau da yaro ya maula ya kai mai alkari mai yalwace kara mai kakara kara mai duka ya tare ya maula ga imam yusuf na ka ne a shi imanin su shau ne gabara mai hajire la la ila illa la shau da yaro shehu bala da wake aikin kai ne kake a shi sai tukar da bai maki ya shau ka tare umman da sayyida sirrin bawa na ku ne ga sai da wazir aikin barama ka dare la la ila illa la shau da yaro baban gibiri mai shi ma aikin sa na ka ne alkhairi ya kara kara ma duk mutaccare nan zan dakatawa karto si dai na ku ne baban si san an ka so ce mun babu kuskure babu kuskure la la ila illa la shau da yaro 070 67 76 98 63 Maulal Azim.